Abubakar Malami ya buƙaci kotu ta soke umarnin ƙwace kadarorinsa 57, yana mai cewa ya ayyana su a hukumar CCB lokacin yana mulki. Tsohon babban lauyan ya bayyana cewa wasu daga cikin gidajen na gado ne da mahaifinsa ya bari, kuma EFCC ta ɓoye wa kotu gaskiya. A halin yanzu ana jiran ganin matakin da kotu za ta ɗauka da kuma martanin da EFCC za ta yi kan wannan sabon yunƙuri na Malami. Tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami ya buƙaci babbar kotun tarayya da ke Abuja ta soke umarnin ƙwace kadarorinsa. Malami ya buƙaci kotun ta janye dukkan takunkumin da aka sanya wa kadarorinsa 57 waɗanda hukumar EFCC ke zargin na haramun ne. Wannan buƙata dai na zuwa ne bayan da mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da umarnin ƙwace kadarorinsa na wucin gadi a ranar 6 ga watan Janairun 2026. Yadda Malami ya damu kan wasu kadarori uku. Malami ta bakin lauyoyinsa ƙarƙashin Joseph Daudu San ya fi mayar da hankali ne kan wasu kadarori uku da ke lamba 9, lamba 18 da lamba 48 a jerin kadarorinsa da aka ƙwace. Ya bayyana cewa ya daɗe yana ayyana waɗannan kadarori a hukumar ɗa'ar ma'aikata CCB, wanda ya fara tun daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2023. Kadarorin sun haɗa da wani fili a Nasarawa GRA da ke Kano da kuma wani katafaren gida a Wuse 2 da ke birnin Abuja, kamar yadda rahoton ya nuna. Tsohon ministan ya bayyana cewa ya sayi gidan a Abuja ne akan naira miliyan 150, sannan ya sayi wani ginin gidauniyar Kadi Malami akan naira miliyan 56. Malami ya taɓo batun gidan gado. Game da kadara ta 48, Malami ya ce yana rike da ita ne a matsayin amana ga iyalan mahaifinsa Kadi Malami da ya rasu. Lauyoyinsa sun yi ikirarin cewa EFCC ta samu umarnin kotu ne ta hanyar ɓoye wasu muhimman hujjoji da kuma bayar da bayanan ƙarya. Sun bayyana cewa tsarin aikin EFCC ya ci zarafin haƙƙin Malami na mallakar dukiya da kuma zaman lafiya tare da iyalinsa. Malami ya bayyana dukkan hanyoyin samun kuɗin higarsa waɗanda suka kai naira miliyan 374 daga albashi da sauran alawus. Martanin kotu da na EFCC. Waɗannan kadarori dai na biliyoyin naira ne, kuma an karkasa su a jihohin Kebbi, Kano da kuma babban birnin tarayya Abuja da Kaduna. Malami ya buƙaci kotun da ta hana EFCC ƙara tsoma baki cikin kadarorinsa ko kuma damun iyalinsa yayin gudanar da bincike. A halin yanzu ana jiran ganin matakin da kotu za ta ɗauka kan wannan sabon yunƙuri na tsohon babban lauyan ƙasar Abubakar Malami. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.